na dawo a kashi na biyu akan dai ku yayinmu nan da kuka daɗe ba ku yi aure ba, kuna nan kun fi cikin tirela 8, ban san adadinku ba, kuma dukkaninku tunaninku iri ɗaya ne. Abin da ya sa ina da experience a wannan field ɗin, because na zauna da waɗanda suke da wannan tunanin. Aƙalla na zauna da mutum za su kai 30, because akwai wani program da ake na aure ibada a nan Kaduna, na yi sakataren su, ina ma program, ina ba da gudunmuwa a ɓangaren, kuma akwai guiding and cancellation da na cikin human rights, kuma na musu sakatare a wannan ofis ɗin wajen sulhunta mutane ko ma'aurata. Zan dawo kanku kuma 'yan mata masu tasowa, amma ina so mu gama da manyan yayunku tukunnan da kuke kallo sun kai shi sun riɓe a gida, hatta dukkanin wata ma al'adan ya tsaya, amma duk da haka wancan fa tsohon saurayinta bai daɗe ba. Kuma abin al'ajabi, abin haushi, abin takaici, duk lokacin da ya tashi biyan bukatarsa zai neme ta, ko da kwa a zahiri ba fasika ba ce, za ta iya cewa ba ta fasikanci da kowa sai shi ta yarda da shi saboda tana son shi, wa iyazu billahi. Wallahi mu gyara, sai sha'awarsa ta ci ta kawai, ta ciwo shi kawai zai kira ta, kina ina, na dawo Abuja, ina za mu haɗu guri kaza, shikenan mata zaƙin baki a matsayin kullum zai aure ta, ya aure mata har 2 har 3. Kai kuma mai wannan ɗabi'a, idan ba auren 'yar mutane za kai ba, ka rabu musu da 'ya, ka gaya musu ba za ka aure ta ba, ka da ra'ayinta, ba ka ci gaba da yaudaranta. Wallahi kana da 'ya'ya, kuma wallahi sai Allah ya saka mata. Idan ba za ka aure ta ba, ka rabu da ita. Mata tunaninku kaɗan ne, ya kamata ku gane wa'annan. Kuma ta ya za ki ce ga ki Allah ya baki komai, ya miki ni'ima, kina aiki, kin kai darakta a dukkanin wata, ta kai dukkanin position da ake kaiwa, sannan wai ta zo ta yi kukan Allah bai bata miji ba? A'a, ba mu yarda da wannan ba. Allah ke bayarwa, amma komai akwai sababin yadda zai iya faru. Na farko dai, irin wanda kike so ba lallai ya aure ki. Kada ki tunanin cewa har abada bukatar ki sai ta biya a duniya, sai kin samu 100%. Babu. Duk abin da Allah ya baki, in baki kissar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake katimun nubuwati ne, shine cikamakin annabawa gaba ɗaya, imamul mursalin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ya fara aure, hasali ba shine shugaba, shi ce a ɓangaren kasuwa, kuma ta nuna interest a kan shi saboda kyawu na ɗabi'ansa. Ke mai sa ba za ki koyi da wannan sunnar ba? Ba za ki koyi ba? Ki nemi irin wannan. Yanzu duk wayannan da sauransu, sai ki tsaya, ko a cikin ma'aikatanki ne, ki duba waye zai so ki dan Allah, waye yake da addini. Ki bar maganan choice, kyau zai kai ki kaza, abin da ki taimake shi, ki aure shi. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ka riƙe ta, ba dan abin duniyan da take da shi. Duk wacce ta yi haka, wallahi ba za ta rasa miji. Ta sa ta yi sanarwa ma, ai ba ƙasƙanci ba ne, ba ƙasƙanci ba ne. Bari mu ba ku misali, na ba da wannan misali. Mutum ne, akwai yawanci abin da yake cutar mu mata, kuke kai wannan daɗewan. Mutum ne yake jin yunwa, a matsayinki na mai sai da abinci, ya zo zai siya, sai ki bashi ya cika ciki, zai siya? Ya ƙoshi. Kun gane Hausan? In buɗe ta, duk da akwai wanda ba Hausa ba, ni ma dai ba Haushen ba ne, ko ya nayi. Ma'ana, mutum ne ya zo da niyan aurenki, amma dama abu biyu ya kawo shi. Ya zo sufarki ta jawo shi, ko kyanki, wani abu naki, kwaɗayi a jikinki, wannan ya sa ya yi tunanin zai aure ki. Sai kuma da ya zo magana auren, ya zo miki da ita, kin accepting, kin so shi, sai ga zai iya achieving abin da yake so. Shikenan, idan har ya samu wannan abun,
ya riga ya biya bukatar shi kawai sai dai ya maida ki ta haka, sai dai ya ce zai auri wata wacce ba fasika ba, wadda kuma aikin banza ne. Dan kana yi to kai ma za ka samu wacce wani ya neme ta. Don haka mu gaya wa kanmu gaskiya, wallahi wannan matsala a society mu sai mun tashi mun tsaya gaba ɗayanmu, da mu da yayinmu da iyayenmu da malamanmu. Abin da yasa a matsayina na mai ba da taimako irin abubuwa da suke damun mutane, wannan na daɗe ina nazari kuma abin na ci min tuwo a ƙwarya. Wannan yasa na fito ne dogon bayani a kai. Za ku ji mu a karo na gaba. Za mu zo kanku kuma ƙannanmu 'yan mata. Zan zo kanku.